ƙare, rabuwa da ke yau nai murna. A raina na barki, soyayya da ke yau na daina. Dama tsautsai ne ya kawo ni inda kin auna. Ba sauran sulhu tunda yanzu ƙarya ta ƙare. Soyayya sai da so ake yin mai riba, inda ba a son ka to anan ake yin taba ba. Da nunan soyayya ni da ita da har mun saba, ashe san ƙarya ne gashi yanzu ƙaryar ta ƙare. Soyayyar ta son na harkar waka, sai ta fara faɗa mun wai ita ma tana son yin waka. Sai na amsa buƙatar ta, ka san halin mai yin waka. Ashe ita burinta so take ta cimma muradinta. Soyayya mutunci kawai muka sa a gaba, muka fara zuwa aiki waka muke ba mu saba ba. Har ta kai ni ga ummanta, lamarin mu sai ya zamo babba. Aboki na isa yarima ya sani kuma shaida ne. Yarinya kyakkyawa da ka ganta sai kai kyasawa, tana jana a jikinta ni kawai ina daɗa afkawa. Har da abincinta hidima take ba dainawa. Na yi zaton so ne tun anan na bayyana sirrina. Ta bayyana so ƙauna ita ma ta ce mun ta yarda. Duka abinda na ce sai ta ce da ni duka ta yarda. Ashe ita burinta so take ta sani cikin randa. Da santa ya kama ni a lokacin ta ƙara shiga raina. Soyayya ta nuna kullum da safe ta tashe ni. Rana waya kullum lamba take kira sai ta ji ni. Duka mutane masu na faɗin kawai ta sauya ni. Sun tattar mage an faɗa ashe ba ta mage. Sunana Gwarzo sai ta ce da ni wai Zakir. Kaji munafunci ta ƙware wajen yin makirci. Kin hau motar kwaɗayi ga kinan tasha ta wulaƙanci. Idan ma kin cutan ki je kawai na barki da halinki. Ashe ita burinta a zuciya kawai ta yi mun cuta. Ni kuma ne nazari na tsaya na ƙara fahimtar ta. Sai na faɗa mata ni so nake ta kai ni ga ummanta. Sai ta fara faɗa mun wai za ta je Kano ba ta shirya ba. Mai yaɗo biri da gada idan ba shari ba. Menene ribar ka so mutum idan baka shirya ba? Yadda ta ɗauke ni lamarin ta ni ban gane ba. Ashe ita burinta ta kwamushe ni ba aure ranta.